Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan ci gaba da zama a gidan nan ba. Saboda muddin na ci gaba da zama a gidan nan zan iya janyo Samir matsala. Ni kuma bana son ya shiga matsala a dalilina. Dan haka tashi kawai zan yi in bar garin gaba daya. Yana so ya bace bai kaura ba, ga wata sabuwa siyan mai kasada bai tsira ba, shi kuma tangaran ada sun yana tangaran tsautsayi ne masomin rigima. Nan kuma a ina nake? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraro. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na barka da safiya. Kamar yadda muka saba za mu kawo muku kanin labaran kafin mu je talla mu dawo. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa ministan man fetur Alhaji Abdul Fattah Jalo ya gabatar da takardar ajiye aikinsa a fadar shugaban kasa. Haka kuma za ku ji cewa hukumar Hizba ta yi ram da wata tirela wadda take cike da giya da tabar wiwi a ciki. Duka kuma a cikin shirin namu yau za ku ji cewa iyalan Alhaji Bukar Saraki sun saka zunzurutun kuɗi har naira miliyan 10 ga duk wanda ya kawo labarin yarinyar da ake zargi da cewar ta kashe Alhaji. Waɗannan labarai da muka kawo muku kanunsu da ma wasu wanda ba mu kawo muku ba duk za su zo a cikin shirin namu na yau. Don haka kowa ya gyara zamansa domin sauraron waɗannan labarai. Da zarar mun dawo daga talla, na gode. Taku Zainab Bashir Matawani. Din girman Allah, karba mun asiri, wallahi Allah ba ni na kashe shi. Wani fito da a kan da kes ɗinki a jarida na bukatar nutsuwa. Wannan dalili da ya sa na kaɗai ki muka ki asibiti, saboda na san da zarar wani ya ganki zai sanar da 'yan sanda. Wannan dalili shi sa kawai na ga son taimake ki, fitar da hankalinki. Ni suna na barista Abdullahi Zambo, lauya ne mai zaman kansa, kuma ina so in taimake ki. Tabbas na yi alƙawarin zan taimake ki domin a gano waɗanda suka aikata wannan aika. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kin amsa min dukkan tambayoyin da zan miki. Wallahi Allah duk tambayan da kai mun san ba ka amsa. Okay, menene kai ki ɗakin sa? Kira na ya ce min da same shi a hotel. Menene alaƙa ki da shi da har zai ce ki zo ki same shi a hotel? Har kin manta rantsuwa da kike min gami da cewa ki amsa min dukkan tambayoyin da ne miki? A'a, ban manta ba. To me yasa na tambaye ki ke gaza bani amsa da nake zuwa gare ki? Kin ga matuƙar kina so in taimake ki sai kin taimaka da dukkan amsoshin da na tambaye ki.
wanda su ne zan yi amfani zai mun ƙwararren hujjojin da zan taimaka miki kuma da su ne ya kamata investigation gano waɗanda suka aikata wannan mummunan kisa. Kin san idan ba gano su aka yi ba dukkan gaskiyarki ba za ta iya wanke ki ba ballantana kuma a gaban mai shari'a domin ku da kotu hujja kawai take bukata. Domin haka ina baki shawara domin ki daina wani kwale-kwale ki samu ki bani waye din da zan samu in kubutar da ke da yardar ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. To shi kenan zan gaya maka. Menene alaƙar ki da shi har za ki bi shi ɗakin hotel? Karuwarsa ce ni. What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karuwa. Tun shi kuma fara harka da shi har kuka haɗe shi. Kusan shekara 2 kenan. Mun fara haɗuwa da shi tun ban fi kwana 2 da zuwa garin nan. A ina kenan? A cikin hotel ɗin da aka kashe shi. Cikin hotel ɗin? A nan muka haɗu a reception. Na zuwa haɗuwa da wani shi ma ya yi min magana shi ne muka fara mu'amala da shi. Muka yi musayan lamba da shi ba mu daɗe da hannuwa ba ya buƙaci na fara zuwa wurinsa duk sanda ya sauka a garin nan tare da kafa min dokan kada na bari wani ya san muna mu'amala a ƙarshe kuma ya kama mun gida. Tangaren siyan mai kasa da tangaren. Ok, me yasa baya sauka a gidanki sai dai kira ki hotel? Ni ma na taɓa yi masa wannan tambaya. Ok, wace amsa ya baki? Cewa ya yi saboda gudun yarfar abokanan siyasarsa. An baiwa Allah na yi niyyar taimake ki tunda na karanta labarin ki a jarida na ga abu ne mai wahala a cikin kika aikata wannan kisa domin ku tabbas idan kike kashe shi ba na tunanin za ki iya barin CCTV ki ba ta ɗauke ki ba domin ku duk wanda ya saba ya san yanayin hotel akwai CCTV kyamara a wurin. Haka ne barista, wallahi barista ba ni na kashe shi ba kawai samun barawo kawai da ta. Bai wa Allah da kuma ka nema ne tunani. Amma magana ta gaskiya jin cewar zaman kun kike hakan ya sace min gwiwa. Domin fa iya tunani na babu macen da za ta bar gaban iyayenta shiga bariki sai mai ƙaiƙashashshiyar zuciya ko in ce mai bushashshiyar zuciya wacce ba ta tsoron mahaliccinta Allah subhanahu wata'ala. Domin Allah ya alƙawari azaba garardi mace ko namiji masu aikata aikin fasikanci. Mata da yawa za ki kama a harkar 'yan fashi daga yawon bariki suke faɗawa wannan mummunar ta'ada. Kyau duk wanda zai iya shiga fashi ƙarshe zai iya ɗaukar rai. Ni kuma gaskiya ba irin wannan lauyin ba ne ba su tsaya akan ƙarya domin su kare ta ko da ko nawa mutum zai bani ni halak shi ne abin nema na ko da mutum zai bani ba yaki halak yaki haram na za a gabana ba. Ka yarda da ni barista kawai samun barawo na taka bariki kuma da na tsinci kaina a ciki kawai kaddara ce. Baiwa Allah ke wato kowa na cewa kaddara ce yayin da ya aikata san zuciyarsa ko da yake hakan na da nasaba akan rashin maganarta amma da za ta yi magana ko so daya ya rage mu da shari. Amma ko da kin ce kaddara ce zan so ki bani labarin ki domin san hanyar da zan taimaka miki tsaya miki amma ki sani matuƙar ba son zuciya ba ce ne miki alƙawarin zan tsaya miki domin in gano waɗanda suke da ƙarfashin kisa zan iya ƙoƙari domin tabbatar da kotu ta wanke amma kada ki mun ƙarya ki tabbatar duk abin da zaki gaya min na gaskiya. Na gode barista da bani wannan dama. Da farko dai sunana Mufida. Ni haifaffiyar garin nan ce.
'yar ƙauyen hayin mani. Mutuniyata, ga fa mutanen na 'yan gaba da Fatiha su. Dan Allah ki afurka ki jarabe biyar nan ta ji hanne ta zo ta yi ta mana musiba. Ke matsala ta da ke tsoron tsiya ne da ke wallahi. Ni wata mata min a cikin su ta ga wallahi sai dai a kwashi 'yan kallo. Ƙarya aka yi to? Duk garin nan wane ne bai san cewa ba ta da uba ba? Wato Sahura, duk mutumin da Allah ya yo shi a cikakken mutum ya more domin shi ne cikakken mutum. Wa'inda kuwa suka zo a 'yan gaba da Fatiha abin da ya ba a magana. Ke Mero, don Allah rabu da ni. Tsautsayi ne masomin rigima tangaran mai Ka je ga nan zuwa. Ya dan Allah ki Zan tafi amma idan mutum musasshiyar abin tare na tafi ka dawo cikin zamanin da tangaran da wanda ya rike ba su tsira ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wai kai a ina hannun take ko ba ta gidan inna? Sun tafi goma inna ruwa. Shi ne ba ta biyo ba ka tawo tare ba. Na je rijiyar ta ce tana nan zuwa. To je ka za ta dawo sani. Wa alaikum salam. Sai yanzu kanwa uwar taki ta sake ki kika dawo? Yarinyar da duk ƙauyen nan kowa ya tsane ta, yarinyar da ba a san asalin ta ba kina bibiyanta. Allah ko gidan innan nan ba rubutu suke ba kike sha ba? Haba baba, wannan wani irin magana ne? Yarinyar da babu ruwanta ba abin da yake haɗa ta da mutane, tana zaman lafiya da kowa da kowa. Kuma ni da gaskiya ki daina cewa rubutu take bani ina sha, saboda ni ƙauna tsakani da Allah nake mata, kuma ita ma irin shi take mu, babu wani abu bayan ni. A wa'azi ma za ki mu? Matsa ki ban guri kan na zo na bubbuge ki bari ki ji in gaya miki. Garan yana so ya bace bai kaura ba. Ga wata sabuwa siyan mai kasada bai tsira ba. Shi kuma tangaran ana sansa yana bai yarda ba. Tangaran, tangaran. Allah malama ba mu wannan kina kin yi da wani kaza. Zo mu tafi kawata ga jarabin ku na bata mata lokaci. An sa Sahura ki Bar da man ta diba tun da ba layi. Ke daɗi na da ke wallahi kin cika sanyi da yawa wallahi tallahi ni har ta isa ta mun wani kin ga dala ki an saki Ba dan Allah ne. Wannan wani irin rashin adalci ne. Tun da layi a nan wurin ban samu guga ba, kun ɗiba kun tafi kin dawo, na ɗiba ruwa na kin zo kin ɗau ɗiba kin zo kin juye min. Wannan ai rashin adalci. Ke har wani adalci za a maki? Ai mutanen arziki su ake ma adalci ba 'yan tasha kamar ki ba 'yar gidan karuwa. Ke mera ya ishe ki haka, kar ki ƙara kiran mahaifiyata da karu. An gaya maki 'yar karuwa, akwai abin da zaki yi ne? Kwacin ma ba ne ki da mama. Wannan hukura hancin da kike fa ba shi zai kai. Sai kin taso kin da ke ni zan san kina son tafiye da ni. Ni fa babu ban ce miki na fi son ta akan ki ba. Ba yan nan sai kin gaya min zan gane abin da kike nufi. Wa alaikum salam ya yarda Allah ka ara mun biran ka. Ke ina naki? Na ara wa Sahura jiya a makaranta. Kin ara wa Sahura ko kin ga ara wa tsohuwar taki? Kaka, je da Allah ka ara mun biran ka abu kawai zan yi ba ka. To, kaga, maza ka je gindin rijiya ka ce mu fi da ɗibar ruwa. Kuma kar ka gaya wa inda na ce ka je ka tayar da ɗibar ruwa. Sauri.
Da mafi da me yasa ne? Yaran faɗi na yi je ka kira min hannu. Sun yaran ne suke miki duka. Salamu alaikum. Ka dawo an da mafi da ce ta wada a bakin rijiya shi ne ta ce kira ki. To garin ya? An nemi ma sani. To tashi mu tafi. Hanne, lallai marinyar nan fita ta yi, to za ki dawo ki same ni. Abu? Ina? Na'am. Ina kwana? Lafiya ta kalau. Kun kwana lafiya ko? Habu, Ni yanzu abin da nake so buri na Allah ya cika min. Ga yarinyar nan ta yi aure. Aurenta kawai nake so in gani shikenan kaga in ta yi aure buri na ya cika. To, to Allah ya cika mana burin mu. A'a. Kai da wa? Kuma ina burin ki ai buri na ne. Kai me yasa bakinka baya faɗan alheri ne? Kai dai kai kenan shikenan kai dai kai ka zama abin da ka zama. Ina yan uwan naka suke? An ta mafi da ce ta fada a bakin rijiya shine an ta ta ce da ko ruwan Ta fada bakin rijiya? Ita me ya faru? Ta faɗi? ne na gasi ta faɗi. To je ka kai ruwan. Farfadiya ce. Waya gaya maka tana da farfadiya. To aljanu ta ɗebo. Ya waya wanta kuma? Wannan yarinyar da ba zama guri ɗaya take ba? Kai. Waya gaya maka ni ba taɓa jin tarihin tana da wasu aljanu ba. Mai siyan ka in har babu shiri ya gwaram. Ko da yaushe an fi tsoron su fitar tangaran. A'a to zai ta ɗebo mana wannan yawaya wanda take yi. Yaya me yake faruwa? Aiki sai da kwan yarinya wannan bata miki nauyi ba? Anne? Yaya lafiya? Inna damba suka yi da Mira ta kada ta. Mero suka yi dambe? Meran da kika sani? Inna ƙarya take yi ba ka da ni ta yi ba. To me ya faru? Da za ki ce ba ƙarya ne. Ita ta ce ga abin da ya faru ke kin ce ga abin da ya faru me haka? Ƙarya nake yi. To ina tun da muka je gurin nan Mira ke ta yada mata baƙaƙen maganganu tana ta yada mana maganganu. Na fita kafin in je in dawo sun yi dambe ta buga ta da ƙasa. In kuma ƙarya nake ki rantse da Allah. Na gaya miki za ta aika Hannatu za ta aika saboda mai raba yar kirki bace munafukan yarinya ce mafaɗaciya ce bai tsogale zance. To kuma me za ki dora ta akan kafaɗar ki? Zo ku wuce ku ce ki kai min ita ciki. Nauyi ma kaɗai ya ishe ki. Kai ka kiyaye ne. Wuce Hannu kai ta ɗaki. Ki jingina ta a bango kawai ta miki nauyi za ta zuba mata da kafaɗa. Kai. Wai me yasa me ka ne ka damu yarinyar nan? Ai Hannu bata taba ƙarya ba. Ba ta mata ƙarya ba ai. Da yake Hannun ka ce ba? Ai fitina ce wannan da kake ganin ta neman fitina wannan ƙwai kullu ba yarinyar da kake ganin ta. Wannan kaga wannan. Abu. Kaga min shegantakar banza? Ai sai na je har gidan su mai ran na je na ci ubanta tukunna yarinya. Akan wani dalili? Akan dan me za ta dinga ina jin tarannan tana mata gori tana ce mata shegiya ce wa ya gaya mata. Tsautsayi Dana bace? Kuma an dana tuba wanne ne ita? Ai hegiya ce. mai siyan ka in Wanda ba ya da uba ai hege ne. Ai ba a canja wa tuwo suna. Kai din da bakin Yanzu da da ba uban shi to shegiya ce mana. Ina? iya? a tangaran ya fada ya Ta ɗaka sai tangaran ka ji ko? Kan ƙara ji ka sake. To ina ubanta? ba su tsira ba mai tangaran yana Dan Allah ina ki hakuri dama. Bari in tafi dan kuɗi ne zan baki dama. Tafi da bani guri da kuɗin naka. To shikenan illa. Tafi ka bani kuɗi. Kai Hannu ki koma gida. Ki yani ki koma gida. Ka wuce ko kuwa ina ruwanka? Hannan ta Kai ka yau baka je makaranta bane? Hannu ki yani ki koma gida Hannu. To, bari dai in tashi. Ban sani ba ko mafi da ta tashi ko in dan leko ta ne saboda ba mu da itace ina son dan dora ruwan zafi wallahi. To, bari in gani. Ko yara zan je in kira ni a gidan Habu? Ya zo ya je ya nemo min itace? Ko kuma bari in ga mafidan ko yaya? Mafida? Na'am inna. Au, ashe kin tashi ma? Ina tashi. To ki fito mana. Za ki iya fitowa ko sai? Inna na ji sauki ai. To shigo fito.
Auto, dama cewa na bari in je gidan Habu. In sa shi ya wannan yaro ya je ya kama min itace. Inna gidan kawo Habu kuma gani. A'a, to ai ke baki da lafiya. A'a, inna na ji sauki ki bari kawai ni zan je in yi. Kin iya zaki iya zuwa? Zan iya inna. To shikenan. Bari an dauko mayafi. To dauko. Amma da Allah ki zauna. Je a da wuri ba mu da ko na dukan bera itace a gidan nan. To ki gaishe su. Au, kin ce fa ke zaki ma je da kanki. To shikenan sai kin dawo. Ka a zauna fa. Aha. Tsautsayi ne masomin rigima tangara. Mai siyan ka Yar uwa, ke ce ke ta fara? Ni ce. Dan Allah yar uwa so nake tarafa ni wani wuri. a tangaran ya fada ya fashe. Dan Allah ki dauko mayafin ki. To shikenan bari in dauko jarina. Ke zan ci mutuncin ki. Mai tangaran yana so ya bace mai kauna. Ki kiyaye ni bari ki ji in gaya miki. Ke kuma bara ki wuce ki tafi ba sai na kama kina miki dan banzan duka tukunna. Shegiya barbadaddiya yar gadon yawon tasha. Ke kuma idan kika sake kika bita zaki dawo ki same ni kowa yana gudun yarinya annoba a gari ke kina da cusa kanki a jikinta. Amma dai gaskiya wannan ba girman ki bane. Ke zan ci mutuncinki. Zan ci mutuncinki ki kiyaye ni. Ke kuma bara ki wuce ki fita ba ki tafi yawon barbadan naki ko sai na zo na lakaɗa miki dan bura uban duka tukunna. Ke kuma wallahi kika kuskura kika bita zaki da ki same ni a gidan nan. Yarinya kowa yana gudunta a garin nan. Ke kina da cusa kanki yarinya annoba kowa ya sani a cikin garin. Allah sarki mu Allah ya cire ki daga cikin wannan bala'in. Tsautsayi ne masomin rigima tangaran. Fida. Na'am malam ina kwana. Me yasa miki haka kike tafiya kina yin kuka? Babu komai malam. Dukkan labarin tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Ina mai jan hankalinki. Ki rike hailala da istighfari da salatin annabi. Duk damuwar da yake ciki, Ubangiji wata'ala zai yaye miki. Insha Allah za ki samu waraka. To shikenan malam nagode. Allah miki albarka. Amin malam. To madalla idan kin je kuma ki ce ina gaida innan naki. To insha Allah za ta ji. Ki ga mata kin ji ko? To malam. Allah ya miki albarka. Amin malam Allah ya miki albarka. nagode. Yawwa sai an jima. Allah sarki. In banda inna da kuma hanne babu wani mai kaunata a duniyan nan bayan wannan bawan Allah. Wannan wace yarinya nake gani can waje da? Ai yarinyar nan ce jikanya inna bigo? Ita ce mana. Anya ba za mu sauke gajiyar mu akan ta ba kuwa? A to, za mu bari wannan damar ta wuce mu ne? A'a fa, gaskiya akwai matsala. Idan an muka bari muka kwamushe yarinyar nan kuma ta gane mu, su ka san daga nan har maganar har gaban mai gari za ta je. Ka ji zancen banza. Yau aka saba kai mu gaban mai garin, in an kai mu sai me? Kaga, ya kamata fa mu tsaya mu duba abin nan sosai. Kada mu je mu aikata abin da daga baya za mu zo fa mi da na sani. Ke da Allah ku dakata mana. Duk wannan surutun ba shi bane ba.
ya kamata mu je mu hau kan yarinyar nan kafin wani ya zo ya gifta ya hana mu aikata abin da za mu aikata. To ai nake gaya ma ba wai haka za mu kyale ta ba, barazana za mu yi mata, saboda kaf garin nan babu wasu wa'inda suke santa, mutum biyu ne rak, daga innabi sai mahal liman. Don haka ina ganin kawai dole ma sai mun kaddaman mata. Gaskiya ne maganar ka oga. Kunga ya kamata mu kada mu kama ta, saboda kada wasu zo su fita, ko ba haka bane ba su rusa mana aiki ya sauka. Ina ganin idan muka ci gaba da bin yarinyar nan har sai ta isa gari ba tare da mun kama ta. Don haka ina ganin raba hanya za mu yi, ka gane, kai nan ko kuma kai nan kai da shi. Ina ganin bari mu bi ta nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi hakuri, kada ku kece min mutunci na. Allah ware. Kina shegiyar za ki gaya mana wannan maganar banzar? To wallahi yau sai kin ɗana ta uwar.